tashar duniyar Kannywood. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne, in ba karatu ba. Ko karatu daga ga ana kai yara can turai, rashin makarantun ne anan wallahi. Amma in ba karatu turai ba uban da zai so a ce ko uwar da zai so a ce wai tana kwana a gida ba yadda tana can tana wani abu da bata ma san menene abin ba, wai sana'a ta rufe ta. Ko kuma wani yana nan shi, in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yadda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake. Kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ki gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin, saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asara haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na, an kai ni irin makarantar nan. Da safe naira biyu da ɗaya, sile biyu da abin sile uku ne, da rana naira haka, da daddare ai abinci a gidan malamin mu. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci bane ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata bane. Da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar na akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekar satin da ya wuce na kai matata ta gagun, na tsaya a gun a nan yar kwaɗi makarantar Malam Sha'ibu. Na ce mata kin ganan, to a nan muke bacci. Kangon bola ne mai kallon mu, za mu tashi, in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai. In sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7-8 ba, lokacin da aka fara kai ni wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda me a tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa? Ban santa ba, amma kawai aka kai ni, kuma na je na ga amfani, na gane a'a so ake yi duk wahalar da dan in san me addini. So mun sanya take, ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi ne, shi sa ba za mu kyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai wayar da kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi ku yi wannan abin, in suna baku kuɗi a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida, a dinka dafa musu abinci mana. Abun kunya so kuke a bar yaran nan su koma suna rataye bindiga? Tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu ne, 'yan shekara 10 ne suke kidnapping din. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim da mu ake amfani, da celebrities ma ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu sarrai, da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana, na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba? Wani ragowar duk 'yan gidan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wani mutum wai yana gaya ma wai ya aka yi haka, an haifi yara ba a san yadda za a yi su ba. Ina ruwanka? ƙasan nan ce, duk abin da ya shafi ɗan ƙasan nan wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci, shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda kaga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai ne zai tare ka ce ma bai da abin da zai ci, bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk sarransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'ar yana ɓoye kuɗin baya taimaka wa mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka
ya zama na kullun kada mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai yi. In ba za ka iya taimakonsa ba, ce tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullun sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku yi irin nata, wata baiwa Allah an faɗi sunanta amma ba sinafa, aka ce da ta tashi ta ga almajiran ibar su ta je ta wanke ta sa su a makaranta. Haka ya kamata mu yi. Ko mu ɗin da muke ganin mu girman mu ya ko mu mun taso cikin aminci ba za mu taɓa yin ƙasƙanci ba, to abin da za mu yi sai mu dawo. Sai in za ka kana da burin haifan 'ya'ya 10, haifi 5 ɗin ebo 'ya'yan wasu ka sa. To baka taimaka wa mutum a rayuwarsa ba, ka ƙyale shi ya yi ta. Kai da baka haddace izu 1 ba, ba a ce maka an yi asarar ka ba. Kai da baka haddace ko sura Fatiha sallan ma wa ya sani in kana yi, ba a ce an yi asara an rasa yadda za a yi da kai ba. Sai wanda yake yana da wani kullun yana cikin ana karanta Qur'ani yana cikin karanta shi za ka zo ka ce wai an haife shi ba a san yadda za a yi da shi ba. Kuma in ban da rainin hankali, kai ka isa ka hana kaddara ne? Ka isa ka yanke rayuwar mutum a duniya ko ka hana shi zuwa duniya? Wannan hurumin Ubangiji kuke shiga. Za a iya gyara almajirci na yadda, amma wai zancen a hana, baka isa ka hana ba. Dalili da akwai abin da za a yi ma in kai wa mutum, wallahi gobe ba zai je barar ba. Tunda waccan da aka bada misali, ai iban su ta kai su makaranta, da ta kai su makaranta iyayen ai ba su zo sun kwace 'ya'yansu sun je sun ce a su bara suke so su ba. Ai kowa yana so, kawai ba yadda zai yi. To in za mu magana mu dinka tuna ya gwamnatin mu take ciki. Ba ina yin magana bane wallahi dan wani ya so ni, ba abin da ya daman ka so ni ko ka so ni ruwanka. Abin da muke faɗa kawai gaskiya ne, saboda kada a je gaba ma wani ya fito ya ce ba a gaya masa ba. Kuma ba ma wannan ba, kawai in ka je wajen Allah ka faɗa. Kowa da kurakuransa Allah ya sa ya gyara, amma ka zo ka zauna kawai ka kalli wani ka ta cusa min magana saboda kana da wata dama a social media za ka yi magana a ji ka, shi ba zai aji shi ba. To tun da kuka fara magana almajira, ni ba haka nake so ne ba. So nake in ji wani asusu a ciki, wani mutum guda ɗaya ce yau ga miliyan 100 a zo a haɗa a jiggina musu makarantu ko a kai ƙauyukansu a yi. Masallaci ma nan ana nema a ƙauye sai an sha wahala da a yi shi. Yanzu kowa ya gwammace kunzige kuɗinsa a ugu ya tafi umara da ya tsaya ya ci da maraya. Da an magana ka ce ka tafi wajen annabi, za ka je wajen annabi ka ban marayinsa da yunwa? Ya zai ya kalle ka, ka ce masa mi? Allah ya sa mu dace. To ina so in gaya muku almajiri, wallahi tallahi ba abu bane da ya kamata a dinka kira kai tsaye. Cin fuska ne ka kalli mutum duk lalacewa ubansa ka ce ubanka ya haife ka bai san yadda zai da kai.